Salamu alaikum jama'a. Ina gaida musulman duniya ga baki daya. Salamu alaikum. Jama'a, wani advice nake da shi zan advice yarana da kannina. Kuma don Allah, ba zan bata aikin wani bane. Ba zan ci mutuncin wani bane. Kuma ba na faɗi don ci zarafin wani bane. Ina roƙon ku, in ya taba wani don Allah don Annabi ku yafe mini. Ku duba fuska na. Ni fuska na farko fuska ne sosai. Cikakken fuska ai kun ga da fuska na yake ai. Fuska na kenan. Kun ga shafe yanda yayi mini. Ban sani ba ko an ce kan TikTok kun ga kan wani baki ya zo shefari ne ban sani ba. Na ga yara da yawa da na san su bakake ne. Sun shafa mai sun tale jikinsu duka kaf. Ku yi hankali. Ban so abin da ya cika da ni ya zo ya cika da ku. Kina wasa. Kakanki ma ta ce miki umma. Saboda fuskanki ya bata. Yasa ku yi hankali. Ku sassauta. Ku rage shafe. Ku rage. Wallahi ba yawan nan ba. Gaba nike miki kuka. Ina miki kuka gaba ne. Kina ganin kin yi kyau ko? Kina ganin kin shafa mai kin yi aske. Kin yi kyau. To ni ina miki kuka ne. Wallahi tallahi. Allah ya sa mu gama lafiya. Salamu alaikum. Think about yourself.